To fa jarumin fina-finan Hausa da aka dakatar ya fito ya yi korafi kuma ya ce ba a masa daidai ba, saboda haka ya kamata ya je a zauna da su. Films da yawa ga suna ana releasing din su. I think zaka ga gudan miji ko ya rike wata hannu akan suna dan samun matsala, amma akan taba hannun ne kenan suna samun matsala. Ko wani films da yawa ga suna, akwai film da yawa da aka sake su da zaka ana daukan wata yarinya ana daukanta daga kan mota ko wani abu an daga ta sama. So irin ba warning, ba gargadi, ba gayyata, ba komai, kawai straight kawai abun haka, ba dan bincike, ba wani investigation, ba wani dan sanin menene ma abin ko kuma wanda suka hada abin ko a ina aka yi abin. Shine da gaskiya ban ji daɗin wannan hukunci da suka dauka ba. Ya kamata a dan bibiye wannan abubuwa kafin ma a ce za a yanke hukunci. Duk irin wannan abin sai an dan yi bincike an yi wasa, saboda gaskiya wannan ai hukunci ne mai tsauri. 1 year to ai kuma wallahi idan ban taba samun irin wannan da shi sa duk abin ya zo min ma a wannan, amma zan ƙara bibiye. So kamar dai da kuka ji ya faɗa da bakin sa fa, wannan dai bidiyo na ɗaya daga cikin bidiyoyin da ake tunanin cewar fa su ne dalilin da yasa aka dakatar da su har na tsawon shekara guda. Amma ku biyo ni ku ji a takaici abin da ke faruwa. Safiyar yau ne muka wayi gari da cewa hukumar ta ce fina-finai ta tabbatar da dakatar da Sultan Adam da kuma wannan baiwa Allah. Kuma duka haka ya faru ne biyo bayan bayyanar wani sabon bidiyon su wanda suka ce wannan bidiyo ya saba da tarbiyya. Baya ga haka kuma akwai dai abubuwa da dama a cikin bidiyon, wannan dalilin yasa aka dakatar da su. Kuma wannan dakatarwa an ce kusan tsawon shekara guda ne. Bai ba wannan dalilin ne kwa shi ma sai aka jo shi a gidan jarida ana fira da shi kan cewa yana cewa shi wannan abin ba a masa daidai ba, kuma ya kamata a ce ba ma shi kamata kai tsaye a dakatar ba, kuma kamar haka kamata a ce a waɗanda suka ɗauki nauyin shirin da kuma duk wasu wanda suke da alaka a matsayin shugabanni kenan na wannan ma shirin fim kuma kamancin haka su ya kamata a bincika, ba wai shi ya kamata kawai kai tsaye a dakatar da shi ba. Kamata ya ma kafin ma a yi dakatarwar a buƙaci magana da shi kuma kamar haka, amma duk ba a yi ba, kawai aka dakatar da shi. Ya ce ina idan aka dakatar da ni tsawon wannan shekara guda din haba ya kuma haka, amma dai zai je zauna da su. Wannan da na muku shine a takaice, saboda haka mai son jin firar ta kai tsawon kusan minti 10 da sakani, saboda haka zai iya zuwa wannan shafin na Instagram kai sai zai kalli firar daga farko har ƙarshe. To a ƙarshe dai babban tambayar da ya kamata mu ajiye muku anan shine duk masu ire-iren irin waɗannan halayoyi kamar irin da cikin wannan fim din, tunda shi ma ya magana ya ce akwai wanda suka fici kuma kamancin haka, wace shawara za ku ba su? Sannan kuma waɗanda ba sa yi su ma wace shawara ya kamata ku ƙara ba su? Domin wannan abin dai kamar darasi.